Da daddare matukar baka rufe ƙofofin gidanka da tagogin gidanka da bismillah, kana rasa wani kariya daga Allah maɗaukakin sarki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da mu rufe ƙofofi da tagogi da daddare, sannan mu ambaci sunan Allah yayin rufewa, domin hakan kariya ce daga sharri da cutarwa. Wannan sunna tana koyar da kariya, tsari da natsuwa a gida. Rufe ƙofofi da tagogi da bismillah da daddare yana kare gida daga shigowar shaiɗanun aljanu ko ƙwari ko dabbobi. Sannan yana hana iska mai ɗauke da ƙura da cuta shigowa. Sannan rage haɗarin sata ko cutarwa da kuma kawo kwanciyar hankali ga iyali musamman yara. A koyaushe musulunci yana koyar da mu ɗauki matakin kariya sannan mu dogara ga Allah. Kada ku bar ƙofa da taga a buɗe da daddare. Ka rufe su cikin tsari sannan ka ambaci sunan Allah. Hakan sunna ce kuma kariya ce babba ga rayuwarmu. Idan kun fahimta, kariya da tsari a gida sunna ce kuma tana kawo zaman lafiya.